kai wannan sai a hankali fa. Mama baba abun ba sa ciki fa yau gidan ba kowa ne fara uba akwai durin uwa kenan daman ranar da nake so ta zo bari a ga in kira number besti yau dole in yi washe-washe cikin durin uwa magana ta kare. Ya, hello bestie. Ya kike? Kina ina ne haka? Oh shit, bestie ki shigo yau gida ba wani kadai. Ina gaya miki wallahi ba kowa. Sanannan kannan nan nawa ma waɗanda kika sani. Dukka sun tafi wasa ni kadai ne. Ki zo yanzu. Ina gaya miki ki shigo bestie. Okay, to ba matsala. Bestie, yayo, kai ki manta bestie. Tun na daɗe ina neman wannan damar da kika gani. Ke sani? Momi ba ta nan. Duk ba kowa yaran nan ma fitinannu sun fece. Daga ni sai ke. Me ya faru kuma? Ba na ga duk baku nan ba? To me ya faru? Yanzu tun ɗazu ba ki ci abinci ba? Zo kina ji? Baran ake ki ni ma yunwa nake ji. Za ki je can wurin maman Iyabo. Kin san maman Iyabo? Can ta wannan kwanan nan in kika je can ƙarshen Kabusa Junction ta can ki je kuma abincin gurin nake so. Idan babu wannan abincin ki dawo kake so min abinci ko ina. Yawa ki so da yawa. Kin san kwasto mai garanti maza ɗan wata kin ji? Ki ba hankali fa ki rinka tafiya a hankali. Yawwa ki ba a hankali. Ya kai. Ni ne yaya. Me faru ya? To ina abincin? Wai ba ta nan. Ha? Ba ta nan? Abincin ya ƙare. Kai waye gaya ma ba ta nan? To, kai waye gaya? Waye ne gaya ma ba ta nan? Daga can nake. Daga can nake ba ta buɗe ba yau Lahadi. Kai Bashir. Wai me yasa kake irin wannan abun ne? Yaya, ya za a yi yaya? Yanzu kina ji? Yanzu akwai wani abu guda ɗaya. Akwai wani magani da aka kawo mu. An ce dole da ganyen tumfafiya zan yi amfani da shi. Yanzu kuma zan yi amfani da shi. Ke abin da nake so da ki raka shi ku je can kwari, can gangare, can kwari, amma fa sai kun ba a hankali ba tafiyar gaggawa bace saboda hanyar ba kyau kayoyi da sauransu. Yauwa ku je ku samu ganyen tumfafiya ka katso min ka kawo min kun gane ko? Yanzu kawo nan. Yanzu can za mu tafi kawo nan. Bashi in kika dawo kyayi girki kafin su mama su dawo. Yanzu ku ba a hankali saboda hanyar ba ta da kyau. Ku ba a hankali. Yauwa a hankali. Yauwa sai an jima kaga fitanannu. Yayin nan fitanannu ne. Sun hana ni sakat kai. Ba lokaci. Amma menene me kika ce? Ruwa za ki sha? To duk ki rasa inda za ki sha ruwa duk cikin garin cikin gidan da ki rasa inda za ki sha ruwa dole sai ki zo cikin ɗaki na za ki sha ruwa kan wata. Kai wai ki nema ku ya kuke nema ku rinka takura mu rayuwa ta ne. Ya babu ruwa ne abokatan ka gan su.
To kin shiga ɗakin mama ba ruwa? Babu ruwa, ka ma ta kulle kokonta da kwado. Kai, ina bohol din nan. Wannan bohol din na ƙarshen layi. Shi ki je gurin ba nan kuke ɗebo ruwa ba. To tunda ba ruwa ga ruwa kuma shi kenan sai kin takura mun. Kin sani ina da shi ban da shi je bohol ki je ki sha ruwa na can ƙarshen layi. Ha! Wace irin fitina ce wannan? Ni fa bari ku ji, ni fa ban san takura fa. Ban fa san fa takura fa. Bara ga in yi amfani da dama ta fa yaran nan na ga sai a hankali. Kai ka dawo mana kai. Balarabe kai ka dawo. Why you are trying to disturb my life? Da sai ki fito. Ko din ba ruwa ne. Kamar ya ba ruwa. Kalle su ki tsaki sai ki wuce. Tsaki zaki lallake kin da dariya. Ba tare zaki. To dariya ki sai ki tsaki sai ki wuce wai ba dariya ba. Kallon zaki ki tsaki kawai. Zo mana, Besiya, Shikenan asirin ka ya tono gidan. Mama dawowa za mu gaya mata dama haka ce? Okay, abinda za mu yi da ku kenan. Mama na dawa sai na faɗa. Abinda za kun san niyan ku ne fa. Sai aka yi kai yayan mu ne shine kake kawo ƴan mata cikin gidan nan? Yanzu mu in muka yi zaka ji daɗi? Mun ga yanzu zaka ji daɗi? To kun san me nake so da ku? Mu taru mu rufa mu junan mu asiri. Kun gani yayan ku ne. Garanti. Yau ko ba haka bane kuma kai ina baka na kashewa. Garanti. Ke ma ina duba maki ina dan maki kima ke kin sani to mu haɗu ku yi shiru ku rufe bakin ku daga ni sai ku zan rinka muku alheri akai